Ba mai kagawurta a yau ba kai ɗanban alkhairi mun gani. Ya tabbata tarihi ba za ya manta sunan jagora na ba sam. Batun gwamnan Yobe kai za ka gaji mai malabunan mu farin gani. Sama yawa to batun gwamnan Yobe wanda ya yo da kyau shine namu. Karku kai ma a cuce mu bar mu inda za a ji tausan mu. Ba mu mai kishi namu wanda kwarai yana da tunanin mu. Ba mai san tattare kudaden jihar mu domin mulkar mu. Ba mu san daɗin su ba su sun bige da sai sun mulke mu. Mai shi ne namu ya taɓa rayuwar du al'umma. Wanda ya yi ƙoƙari ake kai ajin gaba bisa adalci. Wanda bai ƙoƙari ba shi ko a mai demotion ga maganar gaskiya haka. Alamin on the mix. Ba mu ika ga wurta a yau ba ka yi ɗumbin alkairi mun gani. Ya tabbata tarihi ba za ya manta sunan jagora na ba san batun gwamnan yau bai kai za ka gaji mai malabunan mu farin gani. Ba mai kagawurta a yau ba kai ɗanban alkhairi mun gani. Ya tabbata tarihi ba za ya manta sunan jagora na ba san batun gwamnan Yobe kai za ka gaji mai malabunan mu farin gani. Ba mai kagawurta a yau ba ka yi ɗumbin alkairi mun gani. Ya tabbata tarihi ba za ya manta sunan jagora na ba san ka amsa kiran jama'a ta hobo mai da ƙarfin lillahi ka biya. Ba mai kagawurta a yau ba kai ɗanban alkhairi mun gani. Ya tabbata tarihi ba za ya manta sunan jagora na ba san batun gwamnan Yobe kai za ka gaji mai malabunan mu farin gani. Farko na kirayi sarki ta fara zalla magagin mu. Sai ba Mai gabar sarki Allah haɗa da yamma shi ya halicce mu. sai ba mai Gaban fikira dunga yau ma'anawa da barzo mai san mu. sai ba mai Sannata na hamshaki a ko'ina abu mai kai ne namu. sai ba Kai mai salati ya Allah ga ɗa shugaban mu masoyin mu. sai ba Har da ma'alayensa har asahabu sa wannan waƙar farin jini. ba mai Haka. kagawurta a yau ba kai ɗanban alkhairi mun gani. Ya tabbata tarihi ba za ya manta sunan jagora na ba san batun gwamnan Yobe kai za ka gaji mai malabunan mu farin gani. Dunga na Abubakar ɗan karai bawan Allah. Sai ba mai Tuntunin ni na gane tunda ina da kai na bar kwalla. sai ba Ga mai uba gun Abbati, uba ga Usman na haɗa jumla. sai ba mai Mai rabon wanwan mila, ka kai waɗansu Saudiya sai sallah. sai ba mai Kai muke so kai gwamna, a yau ba yanzu ba kila kala. sai ba mai Banda kai ba ma fatan wani a ce ya zama gwamnan yau bai mu gani. ba mai kagawurta a yau ba kai ɗanban alkhairi mun gani. Ya tabbata tarihi ba za ya manta sunan jagora na ba san batun gwamnan Yobe kai za ka gaji mai malabunan mu farin gani. Daga buni sebo mai wannan a ko'ina ra'ayina ne. Sai ba mai Kana da tunaninka nema da na wato sai menene. sai ba mai Batun wancan gayan sai yanzu ne ya san ni wane ne. sai ba mai Waya na kirawo shi baya fikin bare ya ji menene. sai ba mai Yanzu wai za ya ban kuɗi dan na bar mai kuma na gane. Sai kar na ƙara yi mai waka na bar mai na je na yi wancan mai bakin jini. ba mai kagawurta a yau ba kai ɗanban alkhairi mun gani. Ya tabbata tarihi ba za ya manta sunan jagora na ba san batun gwamnan Yobe kai za ka gaji mai malabunan mu farin To gani. akuya duk lalaci ko ba ta haihuwa ita alasa. Sai Shi ba kwa mai kare duk koshinsa wa za ya damu balle masa. sai ba mai In batun gwamna za a yi bayan na bunu
wane ne amsa sai bomai masanin sirrin hanya balke ya santa waye zai musa sai bai bomai fushi balle zagi kullum da kyau kalaman bakinsa sai bomai sanatan da ba a yi mai aikinsa ba da dama al'umma sun gani bomai ka gawurta a yau ba kai ɗumbin alkhairi mun gani ya tabbata tarihi ba za ya manta sunan jagora na ba san batun gwamnan yobe kai za ka gaji mai malabu don mu farin gani mai mala gwamnan yobe ka kafa tarihi mai shaide ka sai bomai kayan aiki a yau ba ka taimake mu du 'yan bayan ka sai ba bomai gwamnan da ya yi aiki ya maimala a yau ba irin naka sai bomai ka ba da mukamai masu yawa duk domin tausanka sai bomai Ubabun Aliyu uban bukar da dokto ba shakka sai bomai yanda dai ka yi aiki fata muke ba mai zai gaje ka farin gani bomai ka gawurta a yau ba kai ɗumbin alkhairi mun gani ya tabbata tarihi ba za ya manta sunan jagora na ba san batun gwamnan yobe kai za ka gaji mai malabu don mu farin ayyukan birni ƙauye ba mai za ya yi odon ya saba sai bomai Yala wancan gaula ne zai durkusar jihar mu gabari ba sai bomai ana filin tsere ba a zuwa da kwado ai galba sai bomai idan kuma kun gane karfe ya fi tasirin roba sai bomai gabo mai namijin zaki kafi su taimako in mun duba sai bomai ko mai kai alkhairin da tarihi kwarai zai ma shaida mun gani bomai ka gawurta a yau ba kai ɗumbin alkhairi mun gani ya tabbata tarihi ba za ya manta sunan jagora na ba san batun gwamnan yobe kai za ka gaji mai malabu don mu farin gani kai ne ka raba wa matasa kuɗi ina wani mai musu sai bomai miliyan ɗaya a mutum har 150 mun gansu sai farin bomai ciki ya same su amma silarka ne ba mai musu sai bomai kai rabon motoci sun haura 70 mun kalle su sai bomai tituna kuma ka jibga sun haura ma 30 mun gansu Sai bomai. asibitoci ICT ka yi su yau da dama 'yan zombi mun gani bomai ka gawurta a yau ba kai ɗumbin alkhairi mun gani ya tabbata tarihi ba za ya manta sunan jagora na ba san batun gwamnan yobe kai za ka gaji mai malabu don mu farin gani kowa ai da gwanin sani da bomai nake so ya yi gwamna sai bomai Wuni in ya gabata bomai mu ba shi dama ya dana sai bomai kwanciyar hankalinmu shine a yau ba san ban da sauna sai ko bomai talakawa ku tambaya kafa a yau ba shi za su nuna sai bomai wanda ya yi kokari ake kai ajin gaba duk mu auna Sai bomai. wanda bai kokari ba sai dai a mai demotion al'umma su gani bomai ka gawurta a yau ba kai ɗumbin alkhairi mun gani ya tabbata tarihi ba za ya manta sunan jagora na ba san batun gwamnan yobe kai za ka gaji mai malabu don mu farin gani Dunga sarkin waƙan mai martaban mu mai tikau jire sai Ni bomai bo mai zabi na ne wasu suna ganin ma na zare sai bomai A 2018 na kawo tallan bomai wasu sun share sai Da bomai abin ya dame ni ana ta zolaya don na sare sai Sai bomai na je gun baba ana na bashi ba a dan zan jure sai Sai bomai ya ce dan albarka tashi ka je ka Allah zai kare kuma na gani bomai ka gawurta a yau ba kai ɗumbin alkhairi mun gani ya tabbata tarihi ba za ya manta sunan jagora na ba san batun gwamnan yobe kai za ka gaji mai malabu don mu farin gani ga mutanen bomai wanda ya kamata in zo gaishe su sai bomai ga jini bun oganmu Alhaji Adamu kai ne kusa sai ga bomai Yusuf zaki namu ne karamin su sannan babban su sai bomai Alhaji Idi namu dan madamu kai kuma kafi su sai bomai biyo na gaishe ka shi ma yana ciki duk mu bi su sai bomai Bagire mane basko
aini da kai amana ne dunga na gani. Komai ka gawurta a yau ba kai ɗumbin alkhairi mun gani. Ya tabbata tarihi ba za ya manta sunan jagora. Na ba san batun gwamnan Yobe, kai za ka gaji mai malabu nan mu farin gani. Yanzu lokal gamman na Yobe suna ta yi masan barka. Yan maturu yan albarka sun ce ba mai ka zo ka rike gwamna. Wacce ba sun tarbe ka sun ce ka gaji mai malabunin su. Yan gulanin suna murna sun ce ba mai ka zo ka zame gwamna. Yan karmuwa domin ji su su ma suna ta murna kai gwamna. Gaidan ba sa shakka akan ba mai ka zo ka haye gwamna. Yunusari suna cewa ba mai ka zo ka zama gwamnan Yobe. Yusufari suna ta faɗi ba mai ka zo ka zame gwamna. Burusari suna ta faɗi ina ba mai taho ka haye gwamna. Yan bade sun shaide ka yan bade sun faɗa kai ne gwamna. Yan guru mutan kirki suna murnar ba mai kai ne gwamna. Karasu sun dage sun ce ba mai ka zo ka haye gwamna. Jakusko sun dage sun ce ba mai ka zo kai ne gwamna. Macina akwai tarihi sannan sun ce ka zo ka haye gwamna. Nan gera sun shaida sun ce ba mai kwarai kai ne gwamna. Kasar Pune duk sun shaida ga ayyukan kadu sun ce gwamna. Kai kamata ba sun ce yanzu a baka dama kai gwamna. Mutum fatisku mu dattaku ya lullube su duk sun ce gwamna sai ba mai. Komai ka gawurta a yau ba kai ɗumbin alkhairi mun gani. Ya tabbata tarihi ba za ya manta sunan jagora. Na ba san batun gwamnan Yobe, kai za ka gaji mai malabu nan mu farin gani. Ba mai ka gawurta a yau ba ka yi ɗumbin alkhairi mun gani. Ya tabbata tarihi ba za ya manta sunan jagora. Na ba san batun gwamnan Yobe, kai za ka gaji mai malabu